Dangance da huɗuban da ake a yau, a yi na farko a zauna a tashi a kammala a kawo a yi addu'a a yi sallah. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne ake yi ko akwai huɗuba yadda take a yanzu nan kai take a zamanin manzo Allah kenan. Wasu sukan ce a zauna a tashi a saki. Wasu sukan ce sai an yi sallar juma'a daga baya ake yin huɗuba da mutane ne ba a samu saboda cinikayya wai sai su tashi ta bisa ba faɗi haka malamai ba su faɗi haka masha Allah da suka faɗin ba malamai ba to saka inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan din haka ake saka inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wato akwai waɗansu mutanen da aka yi sun yi mulki wata dubu su ne banu umayyata sun cuci mutane sun kakkashe sharifai sun kakkashe mutane dole sai ka zo in ka yi sallah dole sai ka zagi sallah Ali da ƴaƴansa da dukkan mutane sai ka zage sannan ka sauka kai sallar juma'a hudu ba kenan har shekara ta wajen kusan 100 ba yan watanni sai aka naɗa Umar ibn Abdul Aziz shine sarki na duniya a lokacin da ya hau ya hudubar ya gama sai ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukuna la'allakum tadhakkarun sai sauka sallah sai mutane suka bi shi yau kai mana wata sallah ta bid'a ba zagin miyagu ba zagin miyagu haka kawai ake sallah ba zagin miyagu wasu zai na Ali da Hassan da Hussein da sauransu wasu ne miyagu sai an zage su sallah take yi kyau domin saboda neman yardan gwamnati ba ta son su to ana nan sai ya ce to ni dai a gani na wayannan mutanen da muke zagi ba mu haɗa zamani da su ba balle mu jika takubban mu a cikin jinin su saboda haka tun da haka ne me zai sa mu jika harussan mu a cikin jinin su bayan zamanin su daban zamanin mu daban ga wannan ya kamata aka yi aka ba shi su mai mutu har ma ya taba shirya wani abu shi Umar ibn Abdul Aziz din ya kira wani bai yahudi shi za mu shirya wani abu ka je ka sami cikin fada na ka ce kai kafiri ne bai yahudi amma kana son auren maka da yata idan na ce kana kafiri kana bai yahudi in baka yata ina sarki musulmi ta ai wanda ya fi ni ya dauki yarsa ya ba wanda ya fi ka muni balle ni sai bai yahudi ya zo ta mishi fadarsa ya ce ranka ya dami mu'minina abin da yake tafi da ni ina son ka auren min da yata amma fa yace shi fa kafiri ne bai yahudi a'a ku ji labari yanzu wai yana kafiri yana bai yahudi wai ni ne ina sarki musulmi ba yata a kai a hankali wanda ya fi ka daraja ya dauki yarsa ya ba wa wanda ya fi ni muni yarsa wane ne in kun yi sallah sai kun zagi sayyidina Ali sallar ku ta yi kyau to annabi ya fi ka daraja sai na Ali ko kuna ganin kamar ya fi ni muni tun da ba ku zagin Yahudawa a ƙarshen sallah amma kuna zagin Ali ibn Abi Talib to da haka sai ka bani yakka tun da baka kai darajar annabi ba ni ko muni na bai kai na Aliyu ba amma ku zagin Yahudawa bayan sallah irin wannan duka abin da yake yasa aka yi haka kenan